Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo wanda a cikinsa za mu yi bayani akan yadda ake haɗa jimla sassauƙa da turanci. A cikin darasin nan za mu yi bayanin menene jimla sassauƙa tare da ɓangarorinta da kuma yin misalai a sauƙaƙe. Da farko, menene jimla sassauƙa? Jimla sassauƙa wata jimla ce da ke magana ko bayani game da wani abu ko wani aiki guda ɗaya. Jimla sassauƙa ta ƙunshi ɓangarori guda uku, waɗanda su ne mai aiki wato aikau, sai aikin da kansa wato aikatau, sai kuma wanda aiki ya faɗa a kansa wato karɓau. Ga wasu misalai da za mu yi sharhi a kansu domin mai kallo ya fahimci inda aka dosa a darasin. Misalan su ne: na farko, na tuƙa mota. Na biyu, Aliyu ya bugi ƙwallon. Kafin mu ci gaba, kada a manta a yi subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode. A jimla ta farko, wato wadda ke cewa na tuƙa mota, wannan jimla ta ƙunshi ɓangarori guda uku. Na farko shine mai aiki, na biyu kuma shine aikin da aka yi, na uku kuma shine wanda aikin ya faɗa a kansa. Bari mu faɗaɗa bayanin sosai domin mai kallo ya fahimci waɗannan muhimman ɓangarori da akan same su a kowace jimla. Ɓangare na farko shine wanda ya aiki, shi ake kira aikau wato subject da turanci. Ɓangare na biyu kuma shine aikin da ya yi wato aikatau, wanda shi ake kira verb da turanci. Sai ɓangare na uku, wato wanda aiki ya faɗa kansa, wanda shi ake kira karɓau wato object da turanci. Jimla sassauƙa ta ƙunshi subject, verb da kuma object, wato aikau, aikatau da kuma karɓau. Bari mu ɗauko waɗannan misalai da muka bayar a farko mu sharhin su tare da ɓangarorinsu. Jimla ta farko ta ce na tuƙa mota. A wannan jimla ni ne subject wato aikau, ma'ana ni ne aikin da ake magana a kansa a cikin jimlar. Sai tuƙin mota wanda shine verb wato aikau, ma'ana shine aikin da na yi wanda kuma shine jimlar ke magana a kai. Sai kuma motar da na tuƙa wacce ita ce object wato karɓau, ma'ana ita ce ta karɓi sakamakon aikin da na yi ko kuma ita ce aikin da na yi ya faɗa kanta. Haka ma a jimla ta biyu, wato Aliyu ya bugi ƙwallon. A wannan jimlar Aliyu shine subject wato aikau, ma'ana shine wanda ya yi aikin. Bugun ƙwallon da ya yi shine verb wato aikatau, ma'ana shine aikin da ya yi. Sai kuma ƙwallon wanda ita ce object wato karɓau, ma'ana ita ce aikin ya faɗa kanta. Idan za a gina jimla sai an fara kawo subject, sai a kawo verb, sannan a kawo object, kamar da yadda bayani ya gabata. Wannan shine bayanin yadda ake gina jimla sassauƙa da turanci. Ga sauran misalan na tafe tare da sharhunan su a taƙaice. Misali na farko, Musa made a new chair. Musa made a new chair. Musa ya haɗa sabuwar kujera.
A nan Musa ne subject, made shi ne verb, sai kuma chair ita ce object. Misali na biyu, she peels yam every week. She peels yam every week. Takan fere doya kowane sati. A nan she wato ita shine subject, peel shine verb, sai kuma yam ita ce object. Misali na uku, we broke our vase mistakenly. We broke our vase mistakenly. Mun fasa robar ajiye fulawar mu bisa kuskure. A nan kuma we wato mu shine subject, broke shine verb, sai kuma vase ita ce object. Vase wata roba ce ko tukunya da ake zuba ƙasa ko laka ko yashi a cikinta, sannan a dasa wata shuka ko wata itaciya ko wata fulawa. Misali na hudu, they beat the thief. They beat the thief. Sun daki ɓarawon. A nan kuma they wato su shine subject, beat shine verb, sai kuma thief shine object. Misali na biyar, the hunter catches a rabbit. The hunter catches a rabbit. Mafaraucin ya kama zomo. A nan kuma waye subject, ina verb ɗin yake, sannan kuma menene ko wane ne object ɗin. Idan an fahimci darasin sai a amsa mana wannan tambaya da muka yi a misalin nan na ƙarshe. Za mu dakata a nan, da fatan ana jin daɗin kasancewa da wannan tasha. Muna da wasu darussan ga masu sha'awar koyon Turanci a sauƙaƙe. Kada a manta a yi like tare da raba wannan darasin ta hanyar WhatsApp, Facebook, Telegram, Twitter da sauransu, domin wasu su gani su masu amfana. Sannan kuma kada a manta, idan ba a yi subscribe ba, a yi ƙoƙari a yi subscribe, domin hakan shi zai ba ku daman samun saƙonnin email a duk lokacin da muka ɗaura sabon darasi. Sai mun sake ganin ku. Mun gode.